Assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa muku na ce idan ka tabbatar kana holding to ka tsaya ka saurari bidiyo nan zai amfane ka. Sai don ba kuma manta ba so tari sai ka ga ka je ka siyi coin kana holding ɗinsa. Wani sa'in wata, wani wata biyu, wani shekara ma zai ce yana holding ɗin coin. To akwai wata gaba da muke bari, wani strategy da muke bari muke rasa kuɗin holding ɗin namu a nan gurin. Kaddara yanzu a ce zan yi bidiyo ne da sauri saboda ba ni da time. Kaddara a ce ka sayi coin ɗin wannan coin na Mudin yana 0.2, 0.1, 0.12. Kaga yanzu misali ka saye shi a lokacin yana wannan farashin. To kai kuma ka ajiye shi a matsayin holding. To kaga a lokacin da ka saye shi a matsayinka na holders ya kamata a ce kullum ka dinga shiga kasuwa aƙalla sau uku. Kaɗan ɗinta kenan ka shiga sau uku. Da safe idan ka duba yanayin farashin, yanayin kasuwar, yadda ka sai coin ɗin ka je ka duba shi farashinsa, sai ka fita. Da rana sai ka samu ka shiga, da yamma sai ka shiga. Kaga sau uku. To misali a ce ka saye shi a wannan level ɗin, wato akan spot ɗin yana nan gurin kenan a 0.12 ɗin nan, 0.12 ɗin nan. To sai ka zo ka tadda shi a wannan farashin, sai ka zo ka tadda shi a wannan farashin 0.24. Kaga ai ya baka riba. Kaddara idan dai ka sayi na dala 10 ne, kaga a nan gurin zaka iya samun kamar dala 14 ko 13 ko sama da nan idan har ya tafi wannan zone ɗin. To a lokacin da ka zo ka samo shi yana wannan zone ɗin, me ya kamata ka yi? Sai ka sai da shi. Idan ka sayar sai ka jira idan ya ƙara karyewa, ya dawo, ya sauka, sannan sai ka je ka ƙara yin buy. Yanzu bari in nuna ma wani abu. Yanzu wannan Mudin ne, dama na mai da shi a wande. Ka duba fa a baya da ya kasance. Yanzu kaddara ka zo ka siye shi a wannan gaba. Ka siye shi a 0.02. Da ka siye sai zo ya tafiya, kasuwan tana miƙewa har ya tafi nan gurin. Kaga wannan fa farashin da ya je kwana nawa ne gaba daya? Ranar 16 ga wata ne fa. Watan abu nan. A watan Julai. Ka duba farashin da ya je. Gashi na a sama nan gurin kana gani. Sanda ya tafi 0.034. Riban nawa ka samu a nan gurin? To kaga a lokacin da ka je ka tadda shi yana wannan farashin, kaga sai ka sai da shi. Kana sayar da shi, da ya dawo yayi tafiya kana duba kasuwa ko da yaushe. Da ya zo nan gurin sai ya karye. Da ya karye din, kaga nan gurin sai ka saya. Idan ka saya sai ka zuba ido ka gani. A yayin da ya tashi ka duba da ya zo nan gurin sai ka saya. Kaga holding din da kake kuɗin ka zai dinga karuwa. Kana holding ne amma kuma da dabara, kana spot trader. To wannan strategy holders da yawa ba su san da zaman sa ba. Da yawa holders ba su san da zaman sa ba. Kuma da yawa za su ce muku je ku sai coin, amma ba za su gaya muku cewa ga yadda za ku bi coin din ku dinga cin riba ba kafin zuwa lokacin da har ma zai pumping din ta. Ba ku yi zato ba. Ba za a gaya muku ba. Wa alaikumus salam.